ilaha illallah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, ala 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 la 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 ilaha illallah. Sannu uban maza da shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah. Mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Subhanaka zir jalalini kai ɗaya zakira. Waƙar shehi uban mazaje shi za na kawo cikin waƙar garabba na sa kari iya. Ka sa in fara kwaya na zama jefar da bawo ma'ana basira mai yawa ya Allah ka kawo. Na wake mai kamala. Sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Ya rabbi salati kakanin ninka gun samayi sa ahade da daga sahabbai Allah ilahi. Ya faɗi mazaraba kamar ki aiwai ku ne ku yi mana a safiya har izuwa masayi. Ya faɗi maku kuke mabayi ai wallahi ya gun manzan Allah. Ya maula shehu tijjani mai hanya ta tsira. Duk wanda ya bi ka Amadu samsam baya kara. Kai ke gyaran zuciya har ka cire lalura. Ya bara ma in a ce da ku na san babu saura. Yau duk wani mai isa da ku ne ya kayin gadara dan kun bi jallallah. Sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Ya shehu yahuza gaisuwa ta a gare ka zanyi. Ya shehu usama jinjina ta a gare ka nayi. Ya shehu kalilu masu Allah kuma masu bayi. Ya shehu sunusa har a yau ni kai ne nake yi. Baba na sayyidi Suleiman da baya shayi kurke Allah ta'ala. Assalamu alaika shehu gali asalin habibi. A gare ku shehu a wanke wannan kalbi. Hanyar da ku ce mu bi ta ba shakka ita zambi. Mai bunku za ya dauki tarbi zai bar takobi. Ma'ana zai gane kansa zai damke jallarabi kawai ya samu Allah. Sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Mai gaunar annabi a yanzu za ya kama shagali ka zamo masoyin sayyidil umma. Mun zo ku mana shehu gali dan shehu usama dan shehu rashidu. Mun yi roko a tsare mu koma roƙon da muke gare ku shehi alƙara girma domin manzan Allah. Shehu gali mai hali ne na kyauta da ku ne za a rabe sannan kuma an rabauta. Masoyi ne kai na sayyada zara binta. Menene zan faɗa muku kan sa ku fahimta. Kawai dai shehu gali mai hali ne na kyauta kuma ga tarin falala. Sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Samun kamar ku shehu gali fa yana wuya. Duk wanda ya ji ku za ya fada can hawiya. Duk wanda ya bi ku shehi zai kare lafiya. Hanyar da mukan ku kanta shehi ba ta da kaya. Ku yarda cikin ku shehi yanzu mi ta tafiya ya zamkar mu wahala. Shehu galu ku fa san ba za a san ku ba. Mai tunanin za ya san ku to zai shiga fargaba. Don ku sanin ku sai dai ilahi rabba. To ka yarje baitukan yabo gun kan zuzuba. Inda ka yarje mana za a yi mana marhaba gurin dan Abdullah. Sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala. Kai ne ka zam khalifa na shehu yahuza. Ka hau karagarsa ka dare ka ji uban maza. Dan yanzu ba
babu shakka ku ne kadfaza roƙon da muke gare ku shehi ku ingiza a ba mu cikar kamala da kyawun lafuza domin manzan Allah. Rijalai wanda Allahu yake gani ba dan kuɗin ba da fa an ƙare tintini kukewa rabbana abin da ya so na sani duk wanda ya bi ku shehu zai zama to sani duk wanda ya ki ku za ya faɗa razani domin zayawa na sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala cikakken masoyi gurin sai bashari samun su shehu kali shine alhairi khalifa ne badininsa har fa a zahiri ku ne ku zamto abin neman ma a zahiri dan toci labata kunno idan ba batiri a kore mana jalala. Mana dan cikar maulatu sai ya da faɗi mana dan isar ummin annabi sai ya da nina a wanke zuciya mu bar aikin barna dan isar maula ya shi ana sunusi na a tsare mu zubar balla sannu uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala shagali hadimi gurin shakbar hama gare ku muke ta nema a bamu gurin zama fatan mu gare ku Allah ya kara karama samun kamar kuna wuya a cikin al'umma domin ko inda kuke ya zamto rahama da kuma tarin ballala. Yanzu ta samu alkhairai mai yawa dukkan addu'an da kuma ta yayi karbuwa da ko ina alkhairai yanzu fa yana yawa shagali Allahu ya ƙara tsawon rayuwa sannan a ƙara yi mana dukkan ƙaruwa samu dukkan falala sannan uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala dan maulana shehu na fi'u ai mana dan maula ya sayyidi ali sisena dan shehu naziru a tsare mana duka kuna dan shehu sunusu ce mana ga ku zauna dan malam adibu da malam adamuna malam tijjani na Allah. A baya zidi ɗagurin sayyidi Sulaiman Abdulrashid na zo a yi mun dan sayyada safiya shagali a yi mun dan malam kwasau na kwabtara she a yi mun dan malam isa na kwabtara shehu a yi mun dan manzan Allah sannan uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala sannan uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin rijalan Allah ta'ala sannan uban mazaje shagali kaji baba kai nisa a cikin